Baby san da zuwa. Yawwa ya gida. Kai na yi misin ɗinki fa. Wow baby amma ka yi kyau jallabiyar nan ta maka kyau. Wallahi kin san mu a can barin Saudiyan nan kin san sai a hankali. Baby waye wannan? Wannan abokina ne nace bari in kawo miki shi ku gaisa saboda na san biki san shi ba. Yana ɗan ya gaji. Ya wallahi ya gida. Ya su mama. Yanzu kina ji ko? Ok to shikenan. An kama motoci guda 15 a jirgi. To amma kin san wani ababin da za a yi zan baki guda 3 sannan kuma da sauran irin fans din wanda kuke dan zuwa waye su ma sai ki ba su da. Ai ke ta daban ce duk wani abu wanda na mallaka zan iya mallaka miki. Ya aka yi? Me? Musa, yawwa mai wanki da gugan nan ne, jallabiyan nan da ka so ka karba wuna mai shi ne so yanzu nan iya bukatan kayansa, saboda haka kai gaggawan damu da ita.